Yanzu kuma sai jawabin gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi jawabin ne bayan da kotun kolin Najeriya ta tabbatar da shi a matsayin halastaccen gwamnan jihar Kano. Da farko dai ina so na amfani da wannan dama na gode Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi ya ba mu wannan nasara, shi ya ba mu iko muka shigo wannan kotu mai albarka domin mu saurari yanke hukunci na shari'a, wanda kowa ya sani kamar yadda ake ta magana. Allah cikin ikonsa a 2023 zaɓe da aka yi na gamna, al'ummar jihar Kano sun fito kwansu da farfata sun zaɓe kuma an rantsar da mu, ko mun je mun fayowar rayuwa al'umma aiki, amma waɗannan mutane suka ga ba su gamsu ba, suka je suka kai mu ƙara. Sun je kotu ta farko ta tribunal, an yi abin da aka yi duniya ta gani. Sun je kotu ta biyu, sun je mun ga ba mu gamsu ba, mun tafi kotu ta biyu, mun ɗaukaka ƙara, ba a yi mana adalci ba. Muka ga cewa gwanda mu je kotun kolin nan da ake faɗa, domin muna da yaƙini in Allah ya yarda muka je kotun koli za mu samu adalci. Cikin ikon Allah yau waɗannan alƙalai masu daraja, masu mutunci, masu son ci gaban Najeriya, waɗanda suke so su riƙe wato hanyoyi wanda za a dinga wa al'umma adalci wajen hukunci in an cuce su. Kuna da ji abin da suka faɗa, gaba ɗayansu su biyar sun yi Allah wadai da zaluncin da aka yi mana a kotun farko, sun yi Allah wadai da zaluncin da aka yi mana a kotu ta biyu, sun yi Allah wadai da rashin duba ƙa'idoji da ya kamata a duba, kuma a ƙarshe ma har suna yin gargaɗi ga ƙananan alƙalai da cewa su ji tsoron Allah, su kuma fito su yi dinga yin abin da ya kamata, domin kada su ci gaba da lalata martaba da mutuncin kotu a Najeriya. So da haka muna cike da farin ciki, muna murna, muna kuma yin godiya ta musamman ga waɗannan alƙalai. Allah Ubangiji ya ƙara musu ƙarfi na yin adalci ga al'umma na wannan ƙasa ta. Kano ta ɗau zafi a yanzu, me za ka yi ka sauke ta yadda kowane ɗan Kano da ɗan NPP da APC da wanda baya siyasa ma zai ɗauka shi ɗan Kano ne kuma zai tinkaho da kai. Dole ta ɗau Kano ta ɗau zafi, domin al'umma sun shiga wani hali mawuyaci. Al'umma sun fito sun zaɓa abin da suke so, al'umma sun yadda, suka shiga firgici saboda abin da ya faru. Wannan yanayi da kake ji kake faɗa, Kano ta shiga yanayi ne na murna, yanayi ne na godiya ga Allah subhanahu wata'ala, ya amsa addu'o'insu. Saboda haka ba yanayi ne na rigingimu ko na fitintunu ba, yanayi ne na murna. Kuma ina so na yi amfani da wannan dama na ƙara gode musu al'ummar jihar Kano, ƙoƙarin da suka yi mana da nuna mana goyon baya.